mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Duk wanda ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nashi. Fitacciyar jaruman nan wacce aka fi sani da Maryam Boat ta yi alatsi na uwar mai ƙarya da wannan mawaƙin nan na Hausa hip hop ya sako bidiyonta. Jama'a da dama sun yi sharhi akan wannan lamarin da ke faruwa. Wai mutum ka kirawo yarinya ko ki bi mutum ɗaki ku je ku zauna ke da shi ku yi wa Allah laifi. Idan zina kuka yi da kai da shi, da kai da ita ko kai da shi, ke da shi duk zina kuka yi. To kun yi hakkin zinar da kuka yi ba kokarin kake ka fito ka roƙi Allah ya fiya ba, ita ma ta roƙi Allah. A'a, kokarin kake ka ɗauko hakkin kuma wanda kuka shiga kuka yi saban da shi. Idan Allah ya fi muku abin da kuka yi, shi ya za ka yi da hakkinsa da ka zo ka tona tsarecinsa a duniya. Me kake so ka gaya mutane? Kai da ka shiga ɗakin kuka kulle kai da ita, ko ke da shi ka bi shi ɗaki kuka kulle kuka aikata abin da kuke so ku aikata in kun aikata. To wannan zunubin bai ishe ku ba? Sai kai kuma ka ɗauko hakki na abokin da kuka yi wannan saban Allah, wanda istighfarin ka tsakaninka da Allah ba zai yafe maka ba, sai ka bi hakkin shi abin da ya sai ka bi shi ya yafe maka. To wa za ka zo kai tallan tsarecinsa a duniya? Da aminci sabbata a gare shi ce ina hana ku zato, saboda zato iya daga cikin mafi ƙaryar labari. Haka kawai sai ka ga musulmi dan uwanka sai ka rika mar zaton sharri akan ni'imar da Allah ya bashi, ko kuma ka rika tilasta kanka sai ka yi zaton sharri a kansa. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ce ina hana ku wannan. Sai ce wala tajassasu, kar ku wayi gari kuna bincikan sirrin juna don ku ci kafa. Mutane da dama a shafukansu na yanar gizo-gizo sun yi Allah wadai da wannan al'amarin kamar haka. Wannan kuma cewa ya yi duk abin da muke kai na shirya, Allah ka tabbatar da mu a kan shi. Dukkan abin da muke kai na kuskure, Allah ka shiryar da mu kafin mutuwar mu ta cin mana. Wannan kuma cewa ya yi idan kowa zai damu da laifukansa ya shagaltu da gyara ayyukansa kamar yadda muke bin kwakwafi don tona laifukan 'yan uwanmu, to da mun zauna lafiya. Amma kash, yau mun fi damuwa da laifukan wasu, mun bar kallon namu laifin, kuma a laifukanmu za a tambaye mu ba na wani ba. Wannan kuma cewa ta yi idan duniya wannan ba abin farin ciki ba ne, wai abu ya samu ɗan uwanka amma kina 'ya mace kina murna, ai ko ba ka da mata kana da ƙanne. Wannan ita ce take ƙaddarar Maryam. Wannan kuma cewa ta yi duk mace ko namiji da ba zai rufa min asiri ba, Allah ka nisanta ni da shi. Ku ci gaba da bibiyar Victory Hausa domin samun ingantattun labarai da suka shafi rayuwar Bahaushe da al'amuransa na yau da kullum, wanda ni Malam Nasarau ke gabatarwa. A huta lafiya.